kwana-kwanan nan mai girma gwamna bayan koma ya sa jam'iyyar APC akwai wasu bidiyoyi clips da suka dinga yawo yana ta magana cewar suna da gwamnoni 31 wato a jam'iyyar APC kenan har yake ganin cewa ai yana mamaki ko kuma babu ma wanda ya isa ya kwaci mulki a hannunsu. Me za ka iya cewa akan wannan? To wannan abin mamaki ne gaskiya, musamman wannan maganar ka ga daga bakin wanda ta fito, saboda a tarihi da ake da shi zan ɗauko ma tarihi kala-kala, amma a kurkusa tun da shi mai girma gwamna shi wannan maganar 2019 da ya zo ya ci gwamna, kowa ya san ya ci gwamna a jihar Kano. Aka shigo da wani yanayi na ƙarya inconclusive da wani abu. A lokacin mai girma gwamna bai da kowa, bai da kansila, bai da supervisory kansila, bai da advisor, bai da chairman, bai da mataimakin chairman, bai da kwamishinoni, bai da deputy gwamna, kuma bai da gwamna, kuma bai da gwamnati. Amma Allah da yake gwamnatin ya kwata a hannun waɗanda duk suna da wannan kujerun, shine Dr. Abdullahi Uba Ganduje. Kuma Ganduje ne shine gwamna da yake kan kujera a wannan lokaci kuma yake neman ya zarce, amma duk duniya ta sani Ganduje ya faɗi zabe 2019 bayan shi gwamna bai da wayannan, kuma shi wannan yana da wannan amma ya faɗi. So in ka cire wannan ka dawo 2023 irin wannan abin ka ƙara ɗauko shi mai kuma gwamna bai da shi, bai da kowa. Mu ne, ni kamar ni ne deputy youth leader na NNPP lokacin da aka zo takarar mai girma gwamna. So ba mu da kowa ba sai Allah, da bala mu ce ba mu da kowa batun da muna da Allah, amma dai irin wannan kujerun da gwamna yake faɗa gwamnati kowa babu su. Sannan ka ɗauko tarihi karka ja da nisa, Goodluck Jonathan yana kan shugabancin Najeriya, yana da gwamnonin, yana da ministoci. Gwamnoni ina jin 28 shi ma haka yana da 20 da wani abu ne, amma dai yana ji yana gani da kansa ya kirawo shugaban kasa Muhammadu Buhari ya taya shi murna, ya ce yana mai fatan alkhairi shine sabon shugaban kasa. To irin wannan abubuwan tarihi ko lokacin Abubakar Remi, duk da ko muna da rai mu ba mu da wayo, shi ma a tarihi idan ka ɗauko lokacin da ya bata da Malam Aminu Kano, babu wanda yake tare da Malam Aminu Kano, kowa ya bi Rimi ya sauka. Yana da ya faru, akwai 'yan majalisu kusan 121 da suka bi gwamna da suke a wannan lokacin, amma yana da tarihi da muke da shi bai fi 'yan majalisu 3 ne suka bi Malam Aminu Kano ba. Duk sun bi Abubakar Rimi, duka sun bi shi, amma cikin hukuncin Allah Malam Aminu Kano gawarsa ce ma ta kada Rimi, sai da Malam Aminu Kano Allah bai rasuwa, sannan kuma Allah ya kada Rimi. To irin masoyansa da mabiyansa suka kada gwamnati. So tarihi na jihar Kano da tarihi na siyasa bana zaton ko ban ji daɗi ba da yake da alaka duk da wannan raguwa da aka yi a ce irin wannan maganganun na cewa saboda akwai gwamnoni 31 gwamnoni suna cin zaɓe ne. Gwamna fara ya ne da shi, kuma gwamna da fara akwata ɗaya yake zuwa, kuma gwamna local government ɗaya zai ya kula da ita ko jihar guda ɗaya. Gwamnoni 31 ba su zo Kano ko su je ko ina su zama su 31 a kowace jiha domin su kwace zaɓe su ba wa Tinubu ko wani abu. Ko ba na jin a wannan yanayin da ake ciki akwai dai wani mutumi da in ya taba jikinsa ko in ka mantsine shi zai ji zafi a jikinsa da zai iya zabar wannan jam'iyya ta APC saboda wahalar da ake sha a ƙasa, saboda yanayin da ake ciki. Ko idan ka ɗauko a jihar Kano an sauka a layi, a Najeriya an sauka wannan daman ba ma a maganar layin ban ba a san ma yadda ake tafiya ba.